So, barkanmu da wannan lokaci. Abin da nake yi kafin na yi trade a rana. So, at times nakan duba wasu abubuwa kaman, na farko nakan zo kamar dai yadda kuke gani. Da ku ga coins ɗin gashi suna ta caccanzuwa, gashi suna ta caccanzuwa. So akwai na Solana, akwai na Ethereum, ga na su BNB da sauransu. So ni na zo koyaushe nakan zaɓi ko BNB ko Solana. Misali bari in ɗauki Solana. So bayan na ɗauki Solana, nakan zo na duba ko wannan Raydium ko Okta ko FormSwap. Bari in duba FormSwap. So akwai some certain settings inda yanzu kamar wannan sort by most transaction, most volume, most liquidity, peer edge newest, peer edge oldest, market cap highest, market cap lowest. Kun gani nan price change of 24 hours, 6 hours maybe wannan duka zan iya zaɓan like 1 hour ko kun gane. So akan zo kuma na duba peer edge shima. Bari in duba coin da take 4 hours saboda koyaushe kar abin da ya sa kullum muke asaran kuɗi. Mukan shiga coin ne daga lokacin da kawai coin ta tashi ko kuma lokacin da muka samu coin an yi listing ɗinsa kawai sai ka siya to dole za ka samu problem. Problem da za ka samu shine a lokacin yana da kyau ka jira coin, yana da kyau ka ɓatta kaɗan yi jira kaɗan. So kuma yana da matuƙar amfani koyaushe in za ka siya coin ka duba liquidity ka is locked. At least ka duba liquidity ka is locked. Idan liquidity ka is locked sannan kuma ka duba volume ɗinka. Volume ɗinka ka tabbatar da cewa ya fi market cap ɗinka yawa. So kamar yadda kuke gani volume ɗin nan ya fi market cap yawa. Sannan sai ka zo ka duba chart ka kuma duba transaction siya da siyarwa sai kuma ka duba handle ɗinsu. So yana da matuƙar amfani ka fara duba handle. Yana da amfani sosai ka duba handle ɗinsu. Bari mu je X mu ga yanayin da suke updating abubuwa a game da coin ɗin ko token ɗin nasu in sha Allah. Okay. Alright. So bari mu duba chart mu gani tunda ba research in zan yi ba. So kawai dai ina gaya muku ne yanda ya kamata mutum indai kana so ka ringa samun kuɗi a meme coin. So abin da ya dace kenan mutum ya ringa dubawa. So bari mu gani. Bari mu ga transactions. Okay. Ga transaction dama kasuwa yana da kyau kaga ana siya ana siyarwa wanda kun ga yanzu is pumped. Mun ɗauki wannan token ɗin tun yana -3 gashi yanzu har ya je +34 ya dawo +32. So bari mu gan shi kun ga ya koma +35 ɗin shi. 34 okay yana fluctuating. So wannan shine hanya da ake bi sannan ka tabbatar da ka duba holders. Holders ɗin nan ka tabbatar da cewa bai fi 1%. Kun gani yawanci mutane an yi holding ɗinsa 1%. So idan har ka kalli an yi holding ɗinsa ya wuce ƙirin ka ga 10%, 20% haka to don't go for it gaskiya. Advisably karka wannan ɗinsa. So wannan shi dai kaɗan daga ciki yanda za ka kwafi contract address ɗinka za ka iya kwafansa a nan. Za ka iya kwafan nan. Za kuma ka iya zuwa nan sama shima gashi nan a nan. So za ka iya kwafansa sorry gashin nan. Gashi
gashi na yi copy. So zan iya zuwa like irin f.ai. So zan iya zuwa na yi research. Akwai gurare da dama da nake zuwa na yi research na token. So gashi ya ci mataki na farko. Na riga na kalle shi a nan. So akwai gurare da dama da ya kamata kake zuwa kana research a kansa, kake zuwa kana ganinsa. So ba kowai da ka ga token daga can kawai za ka tafi ka je ka ba haka ake ba. So okay, gashi kun ga shi ma yanzu nan ga transaction da sauransu kun gani. So wannan shine 1 second bari in je 4 hours sorry. Bari in duba ta 4 hours a nan. To bari in je 1 hour. Okay, kun ga yana fluctuating bari in ga 15 minutes. Yes, a yanda ɗazu muka yi research ɗin ta kenan a 15 minutes. To wannan shine kaɗan daga cikin abun da muke bi muke wannan ɗinsa. To yana da kyau ko me za ka yi ya zama na kana da iliminsa kafin. To yanzu in nan f.ai idan misali ina son siya ne, so zan iya funding kuɗi a ciki kawai sai ka taɓa buy in ka abun nan ka taɓa sell wanda shi ma akwai iliminsa yanda za ka seta stop loss saboda yana da kyau ko me za ka yi kana seta stop loss in ka da kuma take profit. Kun ga yanda yake ta pumping ɗazu yana plus 3 ne 300 plus yanzu kuma ka ga har ya je 400 plus har ya yi 1x gashi yanzu plus 413 415. So kun ga 418. So wannan shine hanya da muke bi muke samun kuɗi da crypto. Kuma yanzu ka ga wannan har ya yi 1x har ya ninka kanta kuma kun ga duka a cikin minti nawa bai fi minti 20 ko minti bai fi minti 5 zuwa minti 6 ba. To Allah ya albarkace mu, Allah ya bamu sa'a da dace a cikin wannan sana'a tamu.